Wai. To me yasa zaka kira suna na saboda duk da bana nan? Dole na kira ka ai. Kawai a Makka dole in naga hadiya irin wannan. Daga wayan ga mu'akkulatu da mashrubat. Kadiba yadda ake rama. Inna lillahi. Yanzu ya sunan wannan ne alfalela. Irin nan hisabin shi ake qabla al-qiyamati kafin zuwa al-qiyama. Yanzu wannan hisabi ake wa ragon nan? Wa sharabu hani'an ta bakin ka ayar da ka jawo. Ai kullu wa sharabu ne. Hani'an. Ma ta'rifu hada? Bai san ka ba. Yanzu hisabi za ka yi ma ragon nan. Wanzur ila kalan suwatun. Kalan suwatun bai tila. Kike oga. Abduwa. Waj'al hada baladan aminan warzuq amin alaman nan. Allah ya karba.